ta take gurewa a komai abu ta luba mu ba da isawa babu kaiwa daga kai zuwa kai muke nema ba za mu tambu babu kaiwa dan darar kace yau da sa'akin mu ba zai wuce shi iri ba gungunin da kaiwa muka man nan da ba kaiwa wani sasuwa na farkon karshe wanda ba dan da shi ba ba za ka samar da komai har komai ya zamto akwai ba samin da alin sa alkadar su ba za a mantar da shi ba su ali inna matsa gaba bai wuce in kira faduma ba nana Yawunan mu mun tafa kan hanyar su ba za a juyar da mu ba irsu maulaya amadun tijani ba za a tafi babu su ba ba ya kare shayar da mu fayirar ka ba fadan na fada ba dan abul kutuwatu wanda isar sa ba ta yi fasarawa ta kano mu gaishe da sarki dan aliyu dan fatima mai sa mata zubin cikin suluki ya maula ya barka da warhaka ya hakuri da ayyan tumaki da jikin ka masu burin suru sa madinatul akhlaqi gunna Allah mai Allah soko da anki sallama nake gun shahidin mai juyar da bayi a sauki sallama nake gun mafi asali azali tarakin taraki sallama nake gun salamar ruhin rayuwar dukaka dene ake zancan kan jini na samu sauki shi yasa nake kan zaki ayyanka nake kirawo aboki anya anyi in barka dan in tafe duk zuljudi naki kar rike ni gamgam da tasirin ka ka kare yi mun masauki burin da yauce nayi maka baituka na da take nayi masarewa da algaita ruhi ya kuma kara aske na fade ka daidai a yadda ka so sirri na so duna dauke in kai matakin da rai ke so bacci nake ko a farke ka zahiri na kuma na baka rubatini na na mallakar ma da duk tasiri wanda yake mallaki na na baka komai da komai attaran da ke a ciki na ni na ka ne ka sani ban sauyawa cikin lamuna ta wanda duya kasance na ka baya da kunci arzikin ka karar rabawa masoya har magautan ka sunci su kuma su kaunar ka har Allah ma dai ya kan musu kawaici ya ba za mu maka so ba san fifici farke muke ko a wace babu wata halitta da Allah ya wanda ba fa baiwar ka ce ba haka kake makagi yayi ka guda bai yi ka dan kishiya ba ya mafi karamci ka samu cikin mabiyan da ba yan haye ba tabbatar da mu na ka ne a kiyama kar aje ba da mu ba ka saka ma cikin masoyan gaske aya muradi badaki da tashe da mu na ka ne ya akramu har a yau mun tanadi dan fadima dan imam alkarbu yi tuntube ko mu fadi dan imam hasan dan husaini mu rayu da kai ya ku da